Rikici ya ƙara tsamari tsakanin Dauda Kahutu Rarara da shahararren mawaƙi Davido. Mutane suna ta cece-kuce tsakanin shin wane ne ya fi gaskiya tsakanin Dauda Kahutu Rarara ko kuma Davido. Bara mu dawo da ku baya. Shi Davido mawaƙi ne a faɗin duniya, kowa ya san wane ne Davido, kuma shahararre ne, kuma Allah ya mai arziki. A kwanan nan aka gayyaci Davido, yana daga cikin manya-manyan baƙi na duniya wanda aka gayyata zuwa kallon World Cup na duniya, wanda aka gan shi da wata shiga da ba a taɓa ganinta a gare shi ba. Wato an gan shi da wata shiga da sunayen wasu yara a jikin rigarsa, wanda da ita ya je ƙasar America domin kallon World Cup na duniya. Wayannan sunayen da aka gani a jikin kayansa su ne yaran da aka sace a jihar Oyo, su guda 42. Davido an tambaye shi cewa menene yasa ya sanya wayannan sunaye a jikinsa, sai yake cewa domin ya nuna ɓacin ransa da rashin insecurity, ma'ana da rashin tsaro na Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa wannan abin da yi zai ƙara jawo idanuwan ƙasashen duniya domin su kawo ƙasar Najeriya taimako akan matsalar tsaro. Kwatsam sai aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a Instagram da Facebook na Dauda Kahutu Rarara, wanda yake ƙalubalantar mawaƙi Davido akan cewa ya tozartar da mahaifiyarsa. Sai aka ƙara tambayarsa wace ce mahaifiyarsa, sai ce mahaifiyarsa ita ce uwa Najeriya. Dauda Kahutu Rarara ya yi mummunan kalamai ta yadda yake shiga, ba ta nan yake fita ba, wanda ya gaggaya wa mawaƙi Davido maganganu har da zagi. Wanda a maganganun nasa wanda yake gaya wa Davido yana cewa wannan abin da yi rashin hankali ne da kuma dabbanci. Dauda Kahutu Rarara ya kara da cewa menene alakar fitar da sirrin ƙasarsa zuwa wasu ƙasashen da ba za su iya taimaka masa da komai ba, wanda daga baya shi Davido ya mai masa da zazzafan martani, wanda da harshen Hausa ya ce masa ni ba zan yi da kai ba saboda baka da hankali sakarai. Haka dai magana take kai kawo a social media. Rarara yana faɗawa Davido magana, Davido yana mai masa da martani. Ku dakace mu a bidiyo na gaba don mu ji abin da Davido zai faɗawa Rarara. Shin kun san wannan tasha tana kawo muku magungunan supplement da magungunan Islamic a kowane iri? Muna a garin Kano a Kurmi Market. Muna a garin Kano a Kurmi Market. 09063865632 ita ce nambar WhatsApp da nambar kira. Muna kai kaya a duk faɗin Najeriya, irin su Nijar, kamar da Chadi da sauransu. Muna a garin Kano a Kurmi Market, ƙasan Duro Plaza, shago mai namba 8. Ku tuntuɓe mu a wannan lambar da muka bayar 09063865632.